kana nan Najeriya in ka ji wani bala'i ya fada Nijar sai ka ji ba ruwanka, amma in ka ji ya fada a Sokoto fa sai ka ji to ya kusa isowa garin ku, to ai da Sokoto da Nijar duk ɗaya ne. To amma saboda kawai an yi maka ƙarya an ce Nijar ba ƙasar ku bace, an ce maka Ghana ba ƙasar ku bace, shi yasa baka da feelings. Yahudanci ne irin na ainihin kafiran duniya kawai, shine aka kirkiro da ba za ka shiga maka ba sai da passport. Duk wannan yahudanci ne wallahi. Kamata ya duk aka kaɓe wannan kafircin. Duk musulmin da zai shiga ya je aikin hajji ya je ya yi, in ya je zai zauna ya je ya zauna mana, in ya zauna oho ba wanda zai bashi abinci, Allah ne zai bashi, ba zai ci naka ba. Ya je ya zauna ya dako, ya turun kura, ya yi shara, duk abin da zai yi. Mutane sun kasa gane ba wanda yake ciyar da mutane sai Allah, ba wanda yake ciyar da mutane sai Allah. Yanzu duba munan wai wayewa gari yanzu kowa ya ci abinci, to na gobe fa ina yake? Oho, baka san da yake ba, amma gari ya waye zaka ci, an jima fa oho. To shikenan duk ku gama wannan, ruwan sama kuma fa waye zai saukan muku da na bana in ba Allah ba? To saboda haka a bar mutane, amma abin da ake hanawa aka gane zaka je wuri ne da barna, shikenan. Amma ba barna zaka je ba, zaka je zaka yi aikin hajji, daga nan zaka zauna kai noma, to shikenan tafi bayan garin Makka, bayan duwatsun Arafa, gashi nan fili ne na Allah, share gona kai ta noma, shikenan kawai. Kana noma sai ka gano man fetur, to su wane ne ulul amri kaza, su ne za su kula da wurin, shikenan sai ka koma wani gurin, shikenan kawai. Amma Yahudawa suka zo suka yi mana abubuwan da suka yi mana. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.